Wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu gwamnati ta zalunci, gwamnati wadda duk wani mai kishin arewacin Najeriya san ba ta kaunar ɗan Najeriya, ba ta neman 'yan Najeriya da ci gaba. Gwamnati gwamnatin zalunci, ba ma goyon bayan komawa Bola Ahmed Tinubu. Billahi la ilaha illa huwa NSA Malam Nuhu ba da baka da amfani a arewacin Najeriya. Ana kashe mutane, ana talauci, ga tsadan mai, ga bala'i, ga masifa, babu irin halin da ba mu shiga a cikin ƙasar nan. Mu muka dangwala ƙuri'an mu, muka zaɓe ka, in Allah ya da ƙuri'an mu sai ka faɗi. Da izinin Allah da Bola Ahmed Tinubu ya ci mulki a ƙasar nan muna raye, billahi la ilaha illa ƙwarin mutu. Dama yanzu ma kashe mu ake yi. Da Bola Ahmed Tinubu ya ƙara cin zaɓe a Najeriya, billahi la ilaha illa ƙwarin gaba ɗaya mu mutu. Me amfani zaman mu a Najeriya? Cuta ce, zalunci ne, kuma wallahi ba za mu taɓa yadda ba. Mun dinga fitowa muna bidiyo muna nuna wa duniya, talakawa ku gane ku ne fa yancin, ku kuka ba shi yancin da ya samu mulkin. In kun ga dama zai faɗi, in kun ga dama zai koma. In kunne ya ji jiki ya tsira. Muna ƙara shaida muku ku kiyaye fa, ba da ƙuri'a ku sai da kanku ne da kanku. Cutar mutanen ku ne, cutar ƙannun ku ne, cutar yayan ku ne. Saboda haka wannan shine part 1. Idan gani kike za ka kama ni, ka kashe yan uwana ma. Idan gani kike za ka rufe ni, an rufe yan uwana. A zo a kama mu, ba ma tsoro, ba ma tsoro.